sa'an nan daga cikin shurutul wujub aji shine ganin wata, abu mai matukan muhimmanci, dole sai an ga wata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar a cikin karantarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cewa gabanin a yi azumi karkashin shurutul wujub shine ru'ya al-hilal, ganin jinjiran wata. Kuma ita jinjiran watan ana bidanta. Yaushe ake bidanta? Ana bidanta ne 29 in wata ya kai 29th of Sha'ban za a je a bidi wata. Wajibi ne a fita a bidi watan, amma wurin shi fardu ne kifaya. In wa'ansu suka fita neman wata mu ya fadi kanmu, amma a ce gari gaba ɗaya ba wanda ya fita neman wata, dukkan mu gobe kiyama shi Allah ya tambaye. Fardu kifaya na aje a nemi wata, a tura wayansu al'umma zuwa neman ita wata, wani ibada. In aka je aka nemi watan aka gani namiji gwaya guda adili ya ga wata, ana aiwatar da azumi musulmi, amma ba shi zai nuna ayi azumi ba, she ya report to authority. Misali, akwai limami na gari, she ya aike ku kuje ku ga wata, she kuka ga wata, she kun zo kun gaya mai ya tabbatar she ce ayi azumi. Kai ne misali kaga wata, she liman ya ce bai yarda da ganin ka ba, yanzu ka yi azumi ko ba ka yi? Zance mafi inganci ba ka azumi, domin shugaba bai tabbata. Sa'an nan rashin tabbatarwan kuma ya yi shi ne a bisa ilimi, ya yi shi a bisa kuma daidai, to ba daidai ba ne ka yi azumi tunda shugaba bai tabbatar ba, ko da kai ka gani. Shi sa neman wata addini ne, sa'an nan ana tabbatarwa ne a bisa ne shugaba insha Allah. Domin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki sahabbai suka je suka ga wanga Abdullahi dan Umar yace sun ga wata, shi ma ya ga wata, amma shaida suka zo suka ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labari, annabi ya tabbatar yayi azumi, ya bada umarni ayi azumi. Shi sa muka je neman wata, dole ku komo ma shugaba ya tabbatar shi bada doka ayi azumi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Namiji wanda ya zama mutumin kirki ana tabbatar da ganin watan shi a aiwatar da azumi. Yanzu a gajeren magana game da masaloli na ganin wata, wanda zaka ga wani sheni na gani, akwai wanda in ba su suka gani ba su azumi, akwai wani kuma su kidaya suke somawa da shi, akwai wani kuma shi azumin yana kasancewa ko ina aka ga wata yayi azumi, wani kuma yace a'a Saudiya ne da Ghana ana gane. Shi sa kusan zaka ga azumi ya kasamu garin mu kusan mai fudu. Menene zance da ke karkashin ganin wata? Ababa ne kwaya biyu wanda dalili ya tabbatar. Na daya shi duk inda aka ga wata kai azumi ya kai. Na biyu kai isu da ganin garinka, amma na biyu na isuwa da garinka shi dai karkashin maslaha. In ba don maslaha ba shi a koma da asali. Menene asali? A ga wata ko ina kowa yayi azumi. Amma shi gana haka ce ana son hada kan al'umma, ana neman wani matsala, ana ga cewa garuruka kariya yayi yawa, to shi da zamu kulle kowa mu isu da garin mu. To yanzu an baka dama ka isu da Ghana. Shi sa wanda misali kake ga waɗanda suka isu da Ghana, suke binkicen Ghana, bawa Allah kar ka duba sun yi kuskure. Suna da hujja da suka aiwatar da abin da suka aiwatar. Ana gane wannan magana. Kai ma da kai azumi Laruba kana ganin cewa ko ina ka ga wata, kai ma za ka yi azumi. Kai da kake ga cewa Ghana kade, kar ka yi ma wanda ya ce ko ina izgili. Zance ne guda biyu, Ghana kade ko duniya baki daya, ba zance na uku. Ganin wata kenan, an gani ayi azumi, aka ga wata kuma a ajiye azumi insha Allah subhanahu wa ta'ala.